radini are mama ro mangin kiri hai kolo do yedia cinaro cijo mau de kiri hai wanja no cembadeni zanaro miram mai sada wanja no cemba zanaro miram mai sada wanja no cemba kuma mato e kiri hai wanja no cembadeni are jermani kiri hai wando anakai kuma mato e kiri hai wanja no cembadeni are jermani kiri hai wando anakai ayi balama dan kanuri ayo a lafiya daga ina haka ne na ga kana tattafiya wannan ne kamar ka tashi sama da zan je neman damun ba haushe wannan wallahi akwai yaki na biyar a kasar nan ni da shi tsakanin ni da dan ba haushe ne kowa ne wallahi gaba har mu tafi sama bara mu daina ba gare ada wajiri to wai ayo wazu mene ada ku da dan kanu wannan din de dan ba haushe kai ka bari abun da muna daidai ba muna daidai da ro gulle ba ni labari mana mene ada ka da dan ba haushe din haka din ne wai ina tambayan ka ba I will never forget that day wallahi ina baka labari ranan kawai Wala bahaushe dan inyamuri wala bahaushe ya lafiya kalafa kai dan inyamuri kai 2 days ba ina kashi gane ka buya ba cin karnuka ne yake kara hura kai dan inyamuri akwai wani guntun naman jaki ina akwai dadi ba laushi kana muka ci kaga yau ina dauke da wani muhimmin labari ne kai ai ni mai kudi ne mai kudi ne ka ce ai kudi ai na gama yin kudi ai yanzu ya ni ma dan wanka wannan ya za yi mutun ya kudi wannan din ai shi lamarin kudi idan ka bi ni ba abin da ba za ka samu ba if I follow you in ka bi ni kawai an gama I go get money zan samu kudi din yaushe ni yanzu fa ana sa na a sawun masu kudi na duniya ni ne na kudi shi ne ke to kai kuma kana magana yanzu zan ma hanya kana ji ina jinki zaka kawo 40,000 a wajenka kana ji na aiko 40,000 to mun ka so ba shi dan ba haushe sai yi tafiya na mu Allah na mu dan wani ai yanzu ka san mene ni nayi wa Barack Obama yanzu Barack Obama yana samun masu kuɗi the president man shi na America ni na mushi hannu ya samu kuɗi kare na ni ne ba karan mutum bane ni ba fa wallahi sai in ma kuɗi kai shiru kawai yanzu kin san mene I don't have enough money. I don't have cash. Ba ni da kudi a hannuna. Ni ba jin ya. Ba ni da hannu a kudi a hannuna wannan duk. Amma wait for me here. Ni ba jin yaran nake ba kana. Ina nufi ka jira na nan. Ya zan jira I go give you the money. Zan baka kudi din. Zan je dauka a gida. Yanzu akwai 30,000 a gurin mu. Za mu baka 30,000. Sai ka bi mu 10,000. Ya zan bi ina lamari haka ba na bin kudi. Dan ba haushe. Mu dan wane. Ka san me? Dan uwa kuma sai ka bi ka cuce ni in ba ka da cash ka bar ni. Akwai wani akuya namu guda daya. Akuya kenan. Ya akuya. Zai kai 15,000. Har ka iya a kawo akuya da 30,000 in gani ni ma fa dillali ne fa. Tsohon dan kasuwa ne. It's okay. Je ka kawo ina jiran ka. Je ka wannan ne akuyan yawwa shine to wannan ne ina kudin take ne to wannan akuya na gudin ba ya koshi ne ba wai koshi ne ba wannan alade ne ko akuya ne akuya ne wannan ne alade ai ya fi ai ina kudi ta tsika kudi wannan ne to sannu komai yayi samu hulata sannu nagode nagode yanzu maganar kudi ne yaushe za mu hadu an jima kadan za mu hadu yanzu zan je auna ta ina receipt nata tukunna babu da wannan ba ko na ka tabbata haka ne nawa ne an jima za mu kuma mama na shi a gida ma an jima za mu an jima zan turo ma meeting fa ai ka riga kai kudi ai nagode ina tukunna nagode sai na jika sanni kai wannan
ka ji abin da ya faru suke nan tsakanin mu da wannan yaro dan bahaushe wallahi shine yanzu muna so mu je mu nema na shi ai ka bari ba kai ma da kanka ka tausaya mun ba ai wuri tausaye ka nan gere da ni ba tausaye naka nake ji ba labari na rin baka ji bane na rin ya bune ka babarin ga maka ba kake ka ce mun kai din ma ya ni abin da dan bahaushe mun wannan kai wayo de a wani kutu ne shine ke kai shi tito ni yanzu ka gane ba abin da nake so da kai ba ka zo mu tafi duguna zan baka labari abin da dan bahaushe mun naka dinka dan ne ka ran diga na lura are mama mangin kiri hai kolo do ye dia cinero ciji mau de kiri hai wanja no cemadeni are mama mangin kiri hai kolo do ye dia cinero ciji mau kaga kai na samu labarin ka mutuntunin kai na da yawa kar in sake jin labarin ka je gidan malam yawo ka ji ko baka ji ba daga yau duk wata fitina da kake ina da saninta saboda haka kar in sake sanin wannan magana kar in sake ji kuma kar in ƙara ganin ka a gidan wannan kar a zo a gaya min cewar lalle an same ka a gidan wannan ka ji ko baka ji ma gidan malam yawun da na gaya maka zo dan mazo nan kana ji irin abin da nake gaya ma ina ji ya shiga kanka sosai ya shiga to da yau kar in sake jin wannan magana ka ji ko dan ni ba mutunci ne da ni ba zan nuna ma rashin mutunci a kasar nan kasa ta bana son rashin mutunci ka ji da kyau ko baka ji ba ka duba yaron nan da wani tsikakken wandonsa kamar ribabban biro da baya aiki yan shagantakan yaro kai kuma wannan kan naka ya haka ka duba kan nan kamar dangon karankiya saboda Allah yanzu wannan kan yana da kyau kenan ka duba ka gani ka duba da ka gani ka duba wannan kai kamar dangon karankiya ko kuza ka dauko iyakaci kenan ai mai gari wannan kan da kake gani kudin askin da yake ci sai ya gina maka daki da kuma bai to me ribar ka wannan irin wannan gashi za a gyara za a gyara to ya kamata a gyara ai a shigo cikin sahu a shiga cikin mutane ya fi in Allah ya yarda za a gyara yawwa alhamdulillah kai in ɗazu na ji kana cewa kamar kana da wani labari me yake faruwa ka san me yake faruwa ko a cikin wannan gari naka mai gari na'am me yake tafiya ba ka da labari rigingimun da suke faruwa a cikin gari naka mai gari me yake faruwa rigima ne akan kabilu 7 na'am kaga kanuri na'am bakulatani bahaushe da dan yarabawa da sauran kuma kabilun da suke cikin wannan gari naka gaba da yanzu sauransu suna son su tare rikici yakin duniya na biyu a cikin garin to ku kuna ina irin wannan abu yake faruwa gari ba ma garin nan ba mu sabun da ke ai ba ku da labari haba jimana ga shi ba za ku je ku kawo musu duk inda suke a jiya kawo a jiya kawo musu ina neman taimakon hukuma wanda za a je a tattara su za a tayar min da yake a cikin gari ni ban da labari za ka kawo 40,000 a wajenka